masu sauraron mu assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Musa Abdullahi Sani wanda aka fi sani da Musan Alibet. Barkanmu da kasancewa a wani sabon program ɗinmu mai suna Kudi Yana Gona wanda gidan tibin Sadarwa24 ta ɗauki nauyin gabatar muku da shi. Wannan shiri ne wanda ya kunshi jin ra'ayoyi na manoma daban-daban domin me jin ta bakinsu dangane da me matsalar da suke fuskanta wajen nomarsu da kuma irin nasarorin da suka samu. Har ila yau kuma mu ji ta bakinsu irin gwargwadon abubuwan da gwamnati take turowa na tallafi, a'a yana isa zuwa gare su ne ko kuma baya isa zuwa gare su. Idan kuka bibiye mu a cikin wannan program namu na Kudi Yana Gona, za ku ji yadda muka tattauna da manoma daban-daban domin ji ta bakinsu. Ku biyo mu.